sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba Allahu fara kai zan saka gaba tsare ni kar a sanya ni fargaba ka kara bani in yi wa Fatima gwamnatiya da daɗi ilahuna sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba salatuka ka kara wa munzali tsiranka har amincinka adali din ka kara yi wa mubazzali wanda isarsa ta girma hankali sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba su ashabu sanya ciki da su da alhinsa mai zanye babu su shehunan musu ma asa da su kowa ya bar su ba zai rabauta ba gidan akwai nake doka tambari komai wani su zai ban na tebari na san idan da ke ummin shirfa komai da na fara ku za ya yi sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba salam alaiki ya almubashira salam alaiki ya almudashira tunzina nake gare ki aliya ki mun iso na zo gun ki sidiya sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba tafiya fata tashi tuntuni cutar jikinmu yau babu magani da kaunuku suke yi wa wani gani sun manta duniyar babu tabbaci hakikanin bayanin a zahiri ta zarta dufaɗin wani sha'iri zuciya da rai duka naku ne hidimar ku wallahi zanayi sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba Murai duk da san ahalinku ne duk inda za mu kai hidimar ku ne koran da za mu koma ga rabbana ku bar ni na kili dan gidan ku ne sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba da na rufe ido na dafa kai in na tuna ta sai in yi kasu da kai in ta ki kara yi mun kula kuti karki bar ni duk tsananin wuya kulafucin ku shine kulafuci arzikin ku kowa yake ta ci tabbacin ku ai shine tabbaci gano isar ku ta girma hankali sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba kuma isa fa ba za ya kai su ba wani mai akwai banda nasu ba uwar gidan akwai kike ummi na kowa ya bar ki to bai da hankali sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba Allahu ne waliyin ta Fatima waye ya kai ta ko kwatin ta ma wurin kiyama muke da tanadi tunda mun rike yar mujidda ba ba za a kai ba dole sai da ku rayuwar mu ta rayu ne da ku kowa ya je wa Allah ba ku wallahi umma zai sha bakar wuya sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba da san ku ne muke taza zuciya mun kyala masu cewa akwai wuya mun kasa gane komai fa bai wuya sai in ba za a kawo gare ku ba sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba ganin ku ne maradin a ko'ina zuciya tana wai kuna ina yaushe ne gaman koko a ina zan gano maradi na zuciya alamanin hakan kar na shawiya laifukan da na yi kar a bibiya zunuban da na yi kar a tambaya a duba sanda ke ratsa zuciya sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba kakar su ta wucewa ta kai da kai bai wasu ta wuce duka ta da kai idan ta baka nan take za ka kai a ina ba za a yi ba babu kai sayyada karima mukarrama bint rasul ba za na barki ba a yau
abin nufin Fadimar mu ce, abin farin cikin sayyadar mu ce, idan ta so anan take za ta ce shigo Zubairu da kamar tabar ta ce. Sirrin da ke faranta wa ranmu ce, tsokar jikin masoyin ilahu ce, sarauniya a fadar gwanin mu ce, taskasilar zuwan arzikin mu ce. Sayyada Karima Mukarrama binti Rasul ba za na bari ki ba. Haskanta umma ya haska ko ina, kamshinta ne ake ji a ko ina, sunanta kuma ya zaga ko ina, ji kake anana na Fadima. Sayyada Karima Mukarrama binti Rasul ba za na bari ki ba. Gabas ana kiran na Fadima, in yamma ma suna na Fadima, arewa ma suna na Fadima, gusu suna kira sai Karimiya. Kaji masu girma a ko'ina, Zubairu na ne ya sarauniya, kula da ni da himmar ki abida da izini na Allahu arfa. Sayyada Karima Mukarrama binti Rasul ba za na bari ki ba. Zubairu na ne ya sarauniya, kula da ni da himmar ki abida da izini na Allahu arfa, na Allahu arfa. Sayyada Karima Mukarrama binti Rasul ba za na bari ki ba. Sayyada Karima Mukarrama binti Rasul ba za na bari ki ba. Sayyada Karima Mukarrama binti Rasul ba za na bari ki ba.